Assalamu alaikum, my brothers and sisters. Welcome to Cunning English. My name is Wakromadu. In today's lesson, we are going to talk about idioms. That means idiomatic expressions. First, what is an idiom? An idiom is a group of words or words whose meaning is not deducible from the literal words that is used in that particular expression. So we cannot just understand idiom by just knowing the literal meaning of each word you use in the structure. So first, we are going to talk about 10 idiomatic expressions. 10 idiomatic expressions. So the first one is, give me a hand. The first one is, give me a hand. Give me a hand means to offer someone help, to help someone. For instance, if you want to use it in a sentence, you can now say, can you give me a hand carry this bag? If the bag is weight, you cannot carry it. Can you give me a hand carry this bag? Meaning, help me carry this bag. Then the second idiomatic expression we are going to mention is get out of hand. Get out of hand means is out of my control. So maybe I used to control something in the past, but now I cannot longer control it. So it's out of my hand means if you now ask me to help you, I can now tell you that the situation is now out of my hand. The situation is now out of my hand, so I cannot do anything. Then the third one is face the music. Face the music means to accept punishment. Maybe you have done something wrong to your parent, then your parent now tell you that you are going to face the music. That means, Ali, you are going to face the music. So here is what, you are going to accept the punishment for your wrongdoings. Then the fourth one is break the ice. Break the ice means to what? Break the silence. Maybe we are in this room and we are now sitting quiet. No one is talking, the room is not lively, then someone suddenly just come in and now start making jokes, and now people start laughing, start talking. So that means we are now going to tell that, we are going to now talk about the person that has just come in has broken the music, has broken the silence. So let's say Ali has broken the silence, that means Ali has broken the ice, that means has broken the silence. Then the fifth one is ask for the moon. Ask for the moon means is to ask for too much. When you ask for the moon, you ask for too much. For instance, just look at the moon. If I said, give me the moon, can you give it to me? No, you cannot, because it is not something possible for you to do. So ask for the moon means to ask for too much. If you now ask me to buy you a car and I don't have a car and I don't have the money or I don't have the car, so that means you ask for the moon. I'll now tell you, you are just asking for the moon. So I cannot do anything about this. Then the number six is pull yourself together. Pull yourself together means is to calm down. When you are shouting or fighting with someone, many people are now asking you to now remain calm, but you didn't say, please pull yourself together. Ali, pull yourself together, meaning calm down. Then the number seven is follow your nose. Now you just look at the direction of your nose. If I said follow your nose, that means I ask you to now leave. Follow your nose means to leave. Leave is what? Follow your nose. Then the number eight is under the weather. Under the weather means you ask for what? Too much. You ask, under the weather means, sorry, is you are sick. When you are sick, then it's what? Follow under the weather. That means sickness. I can now tell someone that Ali is under the weather. If I now say Ali is under the weather, that means Ali is sick. That means Ali is under the weather. Then the last one, okay, the number nine is what? Better late than never. Better late than never. Better late than never means for you to now remain at home when I invited you and now you come late to my party. Maybe I'm throwing a party, so you come late. I can now tell you that it is better to now come than not to come at all. So better late than never is what? It is better that you come than to not come at all. Then the last one, but not the least, is cats and dogs live. Cats and dogs live. Cats and dogs live means when you are always in argument with someone, that means you live in a cat and dog's life. Say, they live in a cat and dog's life.
That means you always quarrel, you always fight with someone, so you are living in a cat and dog's life. Yan uwa ba tare da bata lokaci ba, yau da mu magana akan waɗansu karin magana guda goma, kuma su yanda ake amfani da su a Turanci ba yanda ka saba ji. Kamar ana amfani an ce zo a Turanci come, watakila in za a amfani da shi a cikin idioms, wato a cikin karin maganan come nan ba lallai haka yake nufi ba. So saboda wannan din sai ka fahimce shi kafin ka fara amfani da shi. Akwai abu na farko, wato karin magana na farko da muka san mu yi magana akan shi shine give me a hand. Give me a hand. If I said give me a hand, ba na ce ka cire hannunka din ka miƙo min bane. Give me a hand means is what yana nufin, wato ba wai ka cire hannunka ba, yana nufin wato ka taimaka min uku a samun hannu daga wani abu. So give me a hand yana nufin samun hannu daga wani abu, shine yake nufi da give me a hand. Can you give me a hand carry this thing? Zaka iya samun hannu daga wani abu, shine abin da na faɗa yanzu. Na biyun sa akwai get out of hand. Get out of hand. Wato wani yanayi idan ya zama to ba za ka iya yin komai a kansa ba, shi ne ake nufin get out of hand. Wato yanzu fa ya fi ƙarfina, ba zan iya yi ba. In ka ce the situation, wato yanayin yanzu fa ya fi ƙarfina, ba zan iya yi ba. The situation is out of my hand. So wato yanayin baya hannuna yanzu, ba zan iya yin komai a kai ba. Sai kuma wato na uku wanda ake nufi, wato face the music. Face the music. In ka ce za ka bi shi ɗaya ka ɗauki ma'anarsa, face the music yana nufin wato ka fuskanci wato kaɗe-kaɗe ko kuma rawa, ko ka fuskanci rawan. To wannan ba haka ake nufi ba. Face the music yana nufin to za a maka hukunci. Hukuncin da za a maka shi ne face the music. You are going to face the music. Za ka je ka fuskanci wato hukuncin da za a maka shi ne face the music. Sannan kuma na wato hudu shi ne break the ice. Break the ice. Yanzu a cikin yanayi kamar a ce mutum ya zo ya kawo wani yanayi na nishaɗi. A lokacin da ba ku a cikin nishaɗi, kuna kowa ya yi shiru, kowa baya magana wa kowa. So if I said Jummai has broken the ice, Jummai ta riga ta sa kowa yana cikin nishaɗi, wato kowa yana cikin maganganunsa, kowa yana cikin hiransa. Sannan kuma abu na wato karin magana na shida shine na biyar kai, ask for the moon. Ask for the moon means yana nufin wato ka tambayi abin da ka san wanda ka tambaya din ba zai iya baka shi ba. Ask for the moon an da kace zaka mayar da ma'anarsa a Hausance, ne zaka ce ya tambaye ni na bashi wata, wato ya tambaye ni wata, wato watan da yake sama an baka wata kenan, dauka an baka, kaga abin da ba zai yi bane. So ask for the moon means Ibrahim has asked me for the moon. Ibrahim ya tambaye ni wato shi wannan watan, wato ka tambaye ni abu wanda ya fi karfin mutum. Bayan da mota sai ka ce in baka mota, wato ka tambaye ni abin da ya fi karfina, sai ce you ask for the moon, ka tambaye abin da ya fi karfina kenan, ba zan iya baka ba. Sannan kuma wato idiomatic expression na shida shine pull yourself together, wato ka nutsu, yana da nufin wato nutsuwa. Pull yourself together, wato ka tattara kanka waje ɗaya, inda ka ce zaka bi ma'anarsa da ɗaya ne, saboda wannan ba za ka fahimce shi ba sai ka san ma'anar kafin ka fara amfani da shi. Pull yourself together yana nufin wato ka kama kanka, ka nutsu. In kana faɗa ne ko wani rikici ne ko wani ibu kuke da wani zai, please pull yourself together, wato ina nufin wato ka kama kanka. Sannan kuma wato na bakwai shine follow your nose. Follow your nose, wato ka bi hancinka kenan, ka bi inda hancinka ke kallo, wato yana nufin wato ka fita, shine follow your nose. Ka fita shine follow your nose a Turance, wato karin magana kenan. Under the weather, nace under the weather yana nufin wato rashin lafiya. Nace Usman is under the weather. Usman yana rashin lafiya. Usman baya cikin jin daɗi, wato yana rashin lafiya. Sannan kuma wato karin da magana na tara shine better late than never. Wato in na gayyace ka ko ina wani biki, sai baka zo ba, ka zo wato baka zo da wuri ba, ka zo late. So zan ce maka better late than never, wato zuwanka yafi baka zo ba. Zuwanka din wato yafi baka zo ba, shine better late than never. Sannan kuma karin da magana na wato goma shine cats and dogs life. Cats and dogs life. Cats and dogs life yana nufin wato kullum kuna cikin fada da wani, ba kwa zama lafiya. An ce maka ga kuliya, ga kuma kare, wato rayuwar kare da kuliya, wato kamar dai ba a shiri haka. So cats and dogs life, wato rayuwa ne wato kullum kuna cikin fada. So she lives, they are living in a cats and dogs life with her sister. So suna zaune ne wato ne yanayin fada kullum, ba sa iya zama su yi hira ko su yi abu mai kyau, kullum suna cikin fada. So wannan su ne wato karin magana guda goma wanda muka amfani da su a cikin yaren Turanci, kuma da fassaransu, kuma da yanda ake amfani da su. So wannan
mutum ba zai fahimce shi ba sai in dai kana yawan amfani da su yau da gobe zaka iya rike su kuma kai amfani da su kuma ana bukatar mutum ya dan rike shi akan shi. So well viewers, this is the end of today's lesson. I hope you enjoy it, and then I hope we are going to meet in our next video. Thank you.